ASKA TARA wani ƙayataccen kafce ne da bada sawan midiya suka fassara muku. Haka dai sarki ya sa aka yi ta cikiya, babu labarin matarsa sama ko ƙasa. Kai daga bisani har aika ya yi wajen wani sarki abokin hamayyarsa. Wannan sarki ko tun suna samari da shi suka yi gwagwarmaya faɗi tashi, har suka yi gasa wajen auren wannan mata tasa. Amma tunaninsa har yanzu wannan sarkin akwai haushin wannan gasa da ya cinye a tattare da shi, shine dalilin da ya sa ya aika wajensa da goron gaisuwa sannan da tambaya ko matar tasa da ta yi ɓatan dabo ko tayo ta nan haka ko kuma ya ji labarinta. Shi kuma wannan sarki wannan rana yake jira domin ya yi ramako a kan abin da aka yi mishi. Saboda haka ne ya turo masa da munanan kalamai da mugayen kalamai iri-iri daban-daban wanda suke nuni da shi ma haka yake so, kuma da za a ce za ta yi ta wajen garin nasa to tabbas za ta kwashi kashinta a hannu, domin tabbas ƙarshen rayuwarta ne ya kawo ta. Wannan fa shi ne bayanin da sarkin ya tura masa a takardar shi ma da ya aiko masa. To ka ji fa inda gaba take ta shekara da shekaru, kullum burinsa ya sabunta ta ba wai ya manta da ita ba. Ita kuma matar sarki a ɓangarenta tana nan tana ta tafiya ba dare ba rana, burinta ta gano inda za ta ga hanyar da za ta koma garin sarki, wato sarauniya kenan. A tafiyar ta kwata haɗu da ibtila'i kala-kala wajen gujewa mayaƙa masu tafiya da bayi, sannan da manyan namomin dawa kala-kala wanda suka kai mata hari. Domin ku kakkamanta jeji ne ba gida gaba ba gida baya, ballantana a ce akwai wani ɗan gari da mutum zai fake. A'a, tafiya ce zunzurutu wacce ake ta yi, wadda har kullum burinta ta ga wani tsauni ma wanda za ta hau domin ta huta. Amma ina haka take ta tafiya, sarauniya kenan. A can ɓangaren wajen sarki kuma ganin wannan takarda da wannan abokin hamayya nashi ya tura mishi, shine ya dugunzuma hankalin sarki, ya tayar mishi da hankali, inda har ya fara shirye-shiryen zuwa ya yaƙi wannan sarki, domin tunaninsa matarsa fa tana gurin shi domin ya ƙwato matarsa. Saboda haka ba dare ba rana ya ta haɗa mayaƙa, ana kirari, ana yin lakcoci iri-iri domin za a je a ƙwato sarauniya a wajen wannan sarki. Tabbas wannan kafce yana ƙunshe da cakwakiyoyi fiye da wanda na furta a baya. Kai dai neman fim ɗin ASKA TARA na kamfanin Badawa Sound Studio. Kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun Indian Hausa fassara ko kuma na ce recap na Indian Hausa. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Indian Hausa recap don samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna mana subscribe don sanar da kai a koda yaushe.